wannan lokaci. Insha Allahu a yau darasin mu zamu yi bayani ne akan input and output operations. So kafin mu fara practical zan so mu ɗan yi bayani akan su. So su input and output operations ne ko kuma in ce wasu functions ne da ake amfani da su domin program ya zama kammalalle, saboda idan babu su to program ba zai bada ma'ana ba yanda ya kamata, saboda da su ne za a shigar da bayanai, da su ne kuma za a yi displaying ɗin bayanai a jikin screen yanda user zai gani, za a yi interacting da user. So na farko shi ne print function, wanda shi wannan mun yi amfani da shi tun a baya. Amfanin shi shine a yi printing ɗin information ko kuma duk wani abu wanda za a iya printing ɗin shi, ya danganta string ne ko ko variable ne ko ma wani abu, ko lambobi da makamantan su. So kamar yadda muke gani a nan gurin ga shi nan an yi declaring variable score assigned to 85. So ga shi nan an yi amfani da function na print, an ce your score, ga shi nan wannan shi ne literal string, wato shi string ne kawai wanda ake sanyawa a cikin print function, wanda duk abin da aka sanya a gurin zai fito a jikin screen. So in muka kula ga shi nan tsakanin su da shi da wannan score, variable na score ɗin nan an sanya comma. So duk inda ka sanya literal string, so ana buƙatar ka sanya comma idan za ka ƙara wani abun a gaba, saboda comman nan ita ce za ta separating ɗin su, za ta nuna cewa an zo ƙarshen wannan string ɗin, sannan kuma za ta ba da space tsakanin su, tsakanin wannan literal string ɗin da kuma variable ɗinka. So kamar yadda muke gani again kuma ga shi nan daga gaba sai aka ƙara wata commai, wato akwai abin da za a ƙara a gaba kenan, sai kuma aka ƙara sanya wannan. So ga shi nan score assigned to 85. So kun ga output ɗin mu ga shi nan daga nan ƙasa abin da zai kasance shi ne wannan, your score is 85 marks, kamar yadda muka yi a nan gurin. So wannan shi ne yanda ake yin displaying ɗin duk wani information. So sai kuma ana amfani da /n wajen yin breaking ɗin layi, wato ana so misali a statement ɗaya ana so a yi breaking ɗin shi, a yi displaying ɗin wannan information ɗin ya zamana cewa a different lines ne, kamar yanda yake a nan gurin za ku gani ga shi nan dai irin wancan dai misalin ne. So amma in muka lura daga nan gurin ga shi nan an yi amfani da /n. Wannan /n ɗin ana sanya ta a cikin quotation, wato ita ma za ta zama kamar literal string kenan. Kun ga a nan gurin an haɗe ta da waɗancan, kada ka zo ka sanya ta daga waje, in ka sanya ta daga waje za ta baka error, dole sai ka sanya ta cikin wannan string ɗin nan, shi ne zai breaking. To daga abin da ya biyo bayan ta shi ne zai breaking ya zo layi na ƙasa, kamar yadda muke gani ga output ɗin yanda zai kasance, your score is, sai yayi breaking sai ya dawo daga ƙasa sai ya nuna me 85 marks. So wannan shi ne yanda ake yin displaying ɗin duk wani bayani a cikin program na Python. Then sai kuma ɗayan function ɗin shi ne input function, wato za a yi inputting, za a ba user damar ya shigar da value ɗin shi da kan shi. Program ne za a rubuta wanda zai tambayi user sunan shi, kamar yanda yake a nan gurin. So kun ga ana da buƙatar user ya rubuta sunan shi, so ta hanyar amfani da input function, ta hanyar ne za a iya rubuta wannan function ɗin, wannan za a iya shigar da bayanin da user zai bada. So kamar yadda muke gani ga syntax ɗin shi, wato yanda ake rubuta shi. Da farko za ka fara creating ɗin variable, ka sanya sunan variable ɗin, sannan sai ka yi amfani da assignment operator ɗin nan, sai ka yi amfani da function ɗin na input. So
a tsakanin parenthesis ɗin nan, so a nan ne za ka rubuta rubutun da kake so a nuna ma user, wato wanda zai yi nuna ma user me ake so ya rubuta a wajejen. Kun ga su nan an rubuta shi a double quotation, za ka iya sanya single quotation ma duk lafiya lau. So kun ga a nan gurin ga shi nan prompt message, wato wani saƙo ne za ka faɗi ma user ka nuna mai cewa ga abin da ake so ya shigar a gurin, so shi ne za ka rubuta. Ga shi nan a nan gurin aka ce name assigned to input, sai aka ce enter your name. So da ya yi running, abin da user zai gani kawai wannan shi ne input enter your name ɗin nan. So sai in ya rubuta, so program ɗin zai tsaya cik har sai user ya sanya wannan abin da ake buƙatar ya sanya, sannan zai wuce gaba. In akwai wani print ko wani abu, sannan zai yi printing. Amma ma damar user bai shigar da abin da zai shigar ba, to ba yanda za a yi abin da ke ƙasa ya yi executing. So therefore ga shi nan sai aka ce print, sai aka yi amfani da lateral string, sai aka ce hello, comma, sai aka kulle, sai aka ƙara comma, sai aka ce name. Wato nan ana so kamar yadda kuke gani idan ya yi running za a nuno user ya rubuta sunan shi. So nan sai muka ba da misali, ga shi nan ya rubuta Muhammad. In ya rubuta Muhammad, so ga abin da zai bada nan shi ne wannan hello, comma, Muhammad. So wannan shi ne abin da zai fito. So yana da kyau mu sani cewa shi input function, ko kuma in ce input function, duk value ɗin da ka rubuta mai, ko da numbers ne, ko integer ko float, so shi fa zai ɗauke su ne a matsayin string. Dai za su zo mai ne a matsayin string. Dole sai ka yi converting ɗinsu, wato ka yi casting ɗin shi ya koma value ɗin da kake so na data type. Kamar yadda muka nuna a darasinmu na baya, za a yi amfani da keywords na int function ko kuma float function domin a yi converting ɗinsu. So wannan shi ne. So sai nan kuma combining print and input, wato yadda za a yi merging ɗinsu a guri ɗaya. So duk dai abin da muka yi a baya ne. Yanzu nan misali ga shi nan aka ce print welcome to school, welcome to the school program. Wannan program ne wanda zai yi welcoming ɗin mutum, zai tari mutum yayin da ya zo makaranta. Misali ya ce student name, ga shi nan input enter your name, zai nuno ma mutum cewa ya rubuta sunan shi. Sai me favorite subject. To bayan an gama user ya sanya, so sai aka ce me print hello, sai kuma student name. Kun gani tsakanin hello ɗin nan da wannan variable na student name, wannan farin an yi comma, so shi ne ake separating ɗinsu kenan. Sai kuma aka zo again nan gurin sai aka sanya /n da aka zo gaba, /n your favorite subject is. Kun ga kenan your favorite subject zai zo a ƙasa, zai breaking. Shi kuma hello student name, shi kuma zai zo a farko. So wannan shi ne. Kun ga yadda output ɗin zai kasance. Idan misali na rubuta aka ce enter your name, na rubuta Ibrahim. Your favorite subject na rubuta programming. So kun ga abin da zai display a jikin screen ɗina. So wannan shi ne. Let's say bari mu yi practice mu gani yadda abin zai kasance. Kamar yadda muka sani, shi print statement kamar yadda muka yi tun a can baya, yana yin displaying ɗin information a jikin screen. Let's say sai mu ce welcome to the school program. So let's say sai mu running ɗin shi. Kun ga gashi nan ya yi printing welcome to the school program. So wannan shi ne abin da ya yi printing. So therefore sai mu zo yanzu sai mu yi amfani da na kuma wanda za mu yi taking input from user. Let's say sai mu yi creating ɗin variable, mu ce name, variable name assigned to input, sai mu buɗe bracket, sai mu rubuta me, sai mu rubuta saƙon da muke so, sai mu ce me enter your name.
enter your name. So therefore idan user ya rubuta suna, so anan let's say muna iya mu ƙara mu ce age, sai mu ce input, sai mu ce enter your age shima. So anan daga ƙarshe kuma shine zamuyi displaying ɗin rubutun mu. Sai mu ce misali mu ce print your name is, mu bada space sai muyi comma, sai mu ce me name, sai kuma mu ƙara comma misali muna so a statement ɗaya amma kuma yayi breaking misali, sai mu ce me, sai muyi /n, sai mu ce me your age, ko kuma mu ce you are okay, you are let's say, sai mu kulle, sai mu sanya variable ɗinmu, mu sanya variable ɗinmu na abun nan na age ɗinmu, sai mu ce me age, sai mu ƙara comma, sai mu ce me you are, nan sai ya nuna shekaru, sai mu ce me age old, let's say nan mu ɗan bada ɗan space yanda ba zai haɗe ba tsakanin shi value ɗin da kuma wannan ɗin shi wannan old ɗin nan. Let's say yanzu sai muyi running ɗin program ɗinmu. So kun ga ya bada error a nan gurin. So sai mu tsaya mu duba mu gani wace error ce. So yanzu nan sai mu duba gashi nan an ce me syntax error, invalid syntax ko? To sai aka yi maganar comma, sai mu dawo nan, kun ga idan muka duba a nan gurin daga nan ba mu yi comma ba a gurin, kuma mun san cewa duk tsakanin lateral string da variable dole ne sai an sanya comma. So therefore sai mu zo sai mu sanya comman mu ga age, ga kuma sai mu ƙara yin comma, sai kuma mu sanya abin da muke so ya biyo baya. So therefore yanzu sai muyi running, to gashi nan yanzu ya nuna welcome to the school program, sai aka ce enter your name. To anan sai mutum ya rubuta suna, misali user ya sanya suna, sai aka ce me enter your age, let's say mu ce 20. To kun gani sai aka ce your name is, gashi nan abinda value ɗin da na sanya, sai aka ce you are, sai value ɗin da na sanya sai old. So wannan shine yanda ake amfani da print statement da kuma input statement. So kamar yadda muka yi bayani za kuma ka iya ka yi casting ɗin value ɗin, kamar misali na age, misali kana so shekarun mutum ka ƙara su, misali in mutum ya ce shekarar shi kaza sai ka ƙara kai closing ɗinta. So yanzu bari ku gani ba tare da nayi casting ba, in zo in yi plus a gaban age ɗin nan, za ku ga ya bada error. Let's say sai in ce +1, let's say sai in sanya Ibrahim, sai in ce nan fa, sai in ce 20. So kun gani yanzu gashi nan ya bada error, saboda me a can gurin da nayi amfani da plus ɗin nan ai string ne, a matsayin string yake age ɗin nan, ba a riga an yi converting ɗin shi ya koma integer ba. So hanya biyu zamu iya amfani da ita, zamu iya amfani tun a nan gurin
tun a nan gurin mu yi amfani da int abin nan ɗinmu, function ɗinmu, sai mu ce me int, sai mu buɗe bracket ɗinmu, sai mu je daga can ƙarshe ma nan ma sai mu ƙara tunda bracket biyu ne, da na wannan input ɗin nan da na wannan int function ɗin nan. Let's say sai mu yi running mu gani in zai bada. Let's say sai mu ce Musa. To amma a nan kun ga ya bada error ɗin again, ya bada error ɗin again. So abin da za mu yi shi ne, da farko shi int ɗin ne za mu fara sanyawa tun a farko. Let's say sai mu ce int, bari mu yi running ɗin shi. To shi ma dai kun ga ya zo da error ko? Ya zo da error. A nan kuma ana so mutum ko da yaushe ya rinƙa duba wane message ne aka nuna mai, wane error ne aka nuna mai domin mutum ya san yanda zai ya gyara. Kun ga nan suna magana wannan bracket ɗin nan, wannan parenthesis ɗin nan, kun ga guda uku ne nan na buɗe. So therefore dole zan zo nan in gyara, in cire wannan tunda na riga na cire wancan. So let's say sai in yi running ɗin shi, sai in sanya Musa age in sanya 20. So kun gani ga shi nan ya koma 21 saboda an yi amfani da wannan plus ɗin. Saboda haka program duk lokacin da kake rubuta program dan ka ga error kar ka wani tada hankalinka, saboda za ka iya mantuwa ko kuma ƙila yanda kake tunanin abun ba haka yake ba. So ta hanyar sanin yanda za ka yi ka gyara, ka laƙanci yaya in aka nuna ma error ya za ka yi ka duba ka gano mene ne matsalar a gurin, saboda duk inda ka ga error a program so zai sanya kai bincike ne ka gano cewa meye, wane error ne ko kuma meye ya kamata a ce an sanya a wajen. To daga lokacin kuma za ka ga ka fahimci abin, za ka ga ka kiyaye abin. So ga shi nan yanzu don haka ga shi nan mun yi amfani da int function, mun yi casting ɗin wannan string wanda muka ɗauko shi daga input ɗinmu. To therefore haka ake yi. Muna iya kuma mu yi amfani da float shi ma again. Let's say sai mu ce float, shi ma sai mu yi running, sai mu ce me let's say mu ce 25. To kun gani shi kuma float dama mun ce shi ne mai decimal point, ga shi nan ya bada 26.0. So wannan shi ne a taƙaice yanda ake amfani da waɗannan operations ɗin na input da output.